Sadiya, ina ji komawa zan yi gaskiya. To shikenan ba matsala a gaida gida sai a gaya antinmu sai mun zo. Ke Sadiya, wani irin kwakwalwar dusa ke da shi ne? Wani irin kwakwalwar kifi ke da shi ne? Ni din? Sau nawa zan ga miki cewa ki dana tsaya akan hanya da wani ƙato ko wani garji a hanya? Kai, ni ne gardi? Eh, kai ne gardin. Ba za a ce ma gardi ba, kwarto kawai. Shi kake cewa kwarto? Kai me yasa baka da hankali ne? Baka da tunani, sakare mara lissafi, ka san waye shi a gurina? Ke, ni kike cewa sakarai? Ka fi sakarai ma, kai sha ne. Okay, na gane. Wato kin samu munafukai a gefe suna hura mishi kunne domin ki rashin kunya ko? Ka fi sakarai ma, kai sha ne, lusari. Saboda baka san darajar mata ba, saboda baka san kima da daraja da martaba na soyayya ba. Wa ya gaya maka haka ake soyayya? Kai ba za ka koyi yanda ake tirsasa zuciyar mace ta soka ba? Kai kullum ba za ka dinga zuwa kana gaya min magana mai daɗi ba, sai dai ka rinka ɗaga min hankali, kana tayar min da hankali, kana kakkaya min maganganu na ɓacin rai. Me amfanin irin wannan soyayyar? Kawai dan mutum kaga ana son ka zo ka dinga yi mutane wannan wulakancin? Babu wani munafiki ni da yake zuwa guri na yake min munafurci akan ka. Face gaskiya da nake gaya maka ba ka gane gaskiya. Ba tare da bincike ba, kawai dan ka zo ka tarar da bawon Allah ka zo ka kama zage-zage. Kowane musulmi yana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba haka aka ce mi ba. Duk abin da ka gani bai maka ba a tare da ni, ko kana tantama ko kana zargi, ya kamata a ce ka yi bincike, ba wai ka zo ka rinka min irin waɗannan abubuwan ba. Wannan da kake gani na tare da shi dan uwana ne na jini, cousin brother dina ne, da iyalin shi suka go garin nan daga Abuja yake, ba a garin nan yake da zama ba. Gida ya zo fa na rako shi fa zai tafi fa, amma ka zo kana mana irin wannan cin mutunci. Me amfanin irin wannan? Ta ya dangina za su ga mutuncinka? To ai ni ban sani bane. Kuma duk zafin zuciyata inda zaki kira sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dole na risina. Ki haƙuri. Bawon Allah dan Annabi ka haƙuri. Na yi hakan ne bisa zuciya, kuma ka san duk abin da aka ce mutum yana so to dole ya kishi akai. Abin da ya sani maka haka kenan, amma dan Annabi ka haƙuri. Gaskiya ne, amma a dinga kai zuciya nesa, abin da baka sani ba a daina yanke hukunci a lokacin da zuciya take a cikin fushi. Na gode wa nan, kuma insha Allah na ɗauka daga. Na gode. Salamu alaikum jama'a. Wannan bidiyon mun yi shi ne domin mu nusar da wasu mutane waɗanda suke da saɓanin fahimta, musamman ma idan aka ce ga masoya ko ma'aurata. Wani lokacin mukan ɗan yanke hukunci cikin fushi da kuma sauri, ba tare da mun bincika mun zurfafa bincike domin mu gano menene ainihin abin da yake wakana a lokacin da muka ga abin da bai kamata ba. Saboda haka dan Allah dan Annabi ga ma'aurata ko masoya mu dinga yin bincike a duk sanda muka samu wani abu wanda muke shakka ko tantama akai domin gujewa da na sani daga baya. Nagode.